sakar kusa lauki iyayen take ka tange ku za ku ji amsa daga manyan ku wai wake da kwadi kamar ni na ce wai wake da kwadi kamar ni na ce wai wake da kwadi kamar ni in kun yi shiru ba ku ba ni amsa ba wai wake da kwadi da wake da kwadi kamar ni wake da kwadi kamar ni ku bana na ce ku bana ku bana ku bana ku bana da Allah ku bana kare da zance mai fadi shi Allah ya bada karbuna da hikimar lura da gyara na gashi da tsabage yawan kauna kama ya salamun da lingudi gani makaskanci mara girma amma dan shi al'umma kamar girma tare da soyayya da mahimma ya dora ni a inda ba shi ya haska ni gare ni ba haske sai dai na shi ke haske dattina ya bi shi ya wanke domin gata ba ni bin rudi ya sutura abuna ta alfarma ba ni da hamma duk da ba ni ba sai yi tunani shi gabar ruwa ga shi ina zance da su nan duniya yamin dukan gata wani kunci shi gaban manta ba shi bari in fada dagarta ballewa baye su ni da rabi shi ba da qur'ani ya yi da tambi kamar nani dan shi duk canji na zamani ba mai daura min zane shaɗi ya hana cutar kai ga shata ya zuba alkhairi ga mai sonai ya ni kai ya da bege nai babu basira sai da man kauri ga kuma kari da gaban zance gobe ya wa shugaba ya ce ba makawa jama'ar su zace